Tumadalla. Waƙoƙin gargajiya na ƙasar Hausa sun daɗe suna zama wani muhimmin ginshiƙin bayyana al'adu da tarihin al'ummar arewacin Najeriya kuma cike suke da hikima da sarrafa harshe. Fitattun mawaƙa kamar Alhaji Dr. Mamman Shata da Ɗan Ƙwairo da Ibrahim Narambaɗa da Aliyu Ɗandawo sun adana tarihin Hausawa. Waƙoƙinsu sun ƙunshi darussa na rayuwa da kuma bayanai kan manyan abubuwan da suka faru a cikin al'umma a lokutan da aka yi su. To sai dai kuma a yau waƙoƙin zamani na ci gaba da maye gurbin na gargajiya da aka gada inda matasa ke karkata zuwa ga na zamanin abin da ya sa suke fuskantar barazanar ɓacewa. Zubairu Ahmad ya duba irin gudunmuwar da waƙoƙin gargajiya na ƙasar Hausa suka bayar wajen ginin adabi da kuma damuwar da ake yi cewa wannan muhimmin gadon al'ada na iya ɓacewa. Waƙoƙin gargajiya na da muhimmin matsayi a cikin kowace al'umma a duniya inda suke koyar da ɗimbin ilimi musamman wajen taskace tarihi da gudunmuwa a ɓangaren nakaltar harshe da koyar da tarbiyya da ma kyawun al'adu. Wato dai tasirin su ya zarce bada nishaɗi kawai. To sai dai sannu a hankali an so mu nuna damuwar yadda waɗannan waƙoƙin gargajiya ke fuskantar barazanar ɓacewa bisa tarin dalilai da masana harshe da al'ada suka bayar. Mawaƙan gargajiya na ƙasar Hausa sun kasu kashe uku na fada ko makaɗan sarauta ko yaƙi da na sana'a sai ko makaɗan da ake kira na sha'awa da ke yin waƙoƙi ba domin a biya su ba sai domin isar da wasu muhimman saƙonni ga jama'a. Fitattun mawaƙa irin su da Mamman Shata Katsina da Kurna Ƙwairo da Musa Ɗan Ƙwairo da Ibrahim Narambaɗa Tubali da Dr. Adamu Ɗan Maraya Jos da Uwani Zakirai da Salisu Jankiɗi da Garba Sufa da Musa Ɗan Goma da sauransu sun yi amfani da waƙoƙinsu wajen koyar da darussa da yabon shugabanni da kuma faɗakar da al'umma da ƙarfafa tarbiyya da alfahari da al'adun Hausawa. A cewar Farfesa Abdullah Uba Adamu na Jami'ar Bayero da ke Kano, waƙoƙin na gargajiya sun zama tamkar madubi da al'ummar yau ke dubawa don gano jiya. Su dai waƙoƙin gargajiya suna da muhimmanci a wajen adana tarihin jama'a ko a ina ma suke. Su ake kira da turanci griot tradition wato storyteller wanda yake ba da labarin jama'arsa ko ƙasarsa ko kuma al'ummarsa. Kusan abubuwan da suke faɗa abu ne kamar tarihi na al'umma. Makaɗa da mawaƙa na ƙasar Hausa suna fuskantar barazana saboda za ka ga cewa mutum yana son makaɗi da mawaƙi a wannan lokacin amma ba zai yadda yarsa ta auri makaɗi ko mawaƙi ba. Aka tattara su mawaƙa da makaɗa aka sa su a abin da ake cewa ƙarƙashin ƙasa na matakan daraja da ɗaukaka na ƙasar Hausa. Da zamani ya zo sai suka samu fuskanta da kuma ƙalubale. Sun nuna ƙararar ba sa sha'awar 'ya'yansu su gaje su a wannan sana'a. Wani mawaƙi da aka yi muwafakar yana daga cikin ƙalilan da suka shiga tarihi a ƙasar Hausa shine makaɗa Ibrahim Narambaɗa. Farfesa Aliyu Muhammad ɗan Indo Bunza na Jami'ar Usman ɗan Fodo da ke Sokoto ya yi bayanin wane ne makaɗa Ibrahim Narambaɗa. Narambaɗa malami na da ya kai risala, ya kai iziya. Saboda ya san yadda za a yi magabata shi yasa in yayi waƙar yabon wani sarki dole ka ji kaman karatu za a yi ya ce kak ku gama da yaro kun san yaro bai yi zalaƙata ba kak ku haɗa ni da yaro kun san yaro bai yi balagata ba har yana cewa ƙaryar banza ƙaryar wofi wane yaro inda na lambaɗa mai tabarikin sarki na lambaɗa sarki ka ɗebe tuwahi ya bashi babu sarkin da ke yarda shi ba wani mawaƙi kaya kai tsaye ka aime mugun magani cikin waƙoƙin da ya gaba ɗaya duk shinkafi ko in ce ƙasa Hausa ba a yi waƙoƙin da sun kai na saurarwa ba shi ɗaya an ka ce waƙarsa kana isa cikin masallaci in ba don kiɗi ba a batta na hadimu a ta ƙari. Zamfara ba makaɗin da ka ja mani ba da jan kiɗi sai ko ɗan do sai ɗan do da ado mai tafshi amma ba makaɗin gaya ba. Ai ba gama ni da yaro na san yaro bai yi mukamina ba ka ku gama ni da yaro na san yaro bai yi zalakata ba ka ku gama ni da yaro na san yaro bai yi fosahata ba ka ku gama ni da yaro ƙarya banza yaro na sa'in da na rambaɗa mai tabaro ukun sarki gogara. Malam Ibrahim Muhammad dan madamin birnin Magaji ya nazari akan waɗannan waƙoƙi na gargajiya a matsayin wata ma'adanar tarihi musamman na sarauta a ƙasar Hausa. Dama dai su waɗannan waƙoƙi na gargajiya kamar su ne ƙashin bayan abin da ya ƙara inganta adabin Malam Bahaushe. Marigayi mai martaba sarkin Daura Alhaji Dr. Muhammad Bashar wanda aka naɗa 1966 zuwan Musa Ɗan Ƙwairo a wurin sai ya taskace duk abubuwan da suka faru a wannan rana ta ba da sanda ga sarkin Daura.
a cikin wata waka tasa mai turke Mamman Jika Audu ga Gargajiya mai ban tsoro. Sai ya ba da hoto na taswira abin da ya faru. Nan hilin daba an ɗauko karaga an aza, an ruhe ta da darduma nan wurin na Daga sarkin Daura. Idan ba a yi tara ba zamani zai cinye wa'annan abubuwa da ya kamata a ce an taskace su an aji. Kiɗe-kiɗen zamani da suka shigo sun shigo da nasu salo na nishaɗantar da matasanmu. Wa'annan abubuwan sun kai damuwa da su. Akwai inda Alhaji Musa Dan Kwairo ke cewa a cikin wakar Muhammadu Chindo dan ya Musa na biyu, wai akwai wani dan sarki inda tsamiya da dan kulki ne gun magiru. Wani ƙarin bayani za ka yi game da dalilin da yasa ake yawan samun zambo a cikin waɗannan waƙoƙi? Menene ma magiru din? Wurin wani tsafe-tsafe ne ko wani bauta na mutanen gargajiya inda suke bauta. Kada ka manta makaɗan fada sun mayar da 'yan sarki kamar abokan wasansu. Haka fadawa a fada, haka suke da makaɗa. Kiɗin fada ba zai gamu ba sai an haɗo da zambo da habaici da kwarzantawa da yabo da sauran ire-iren waɗannan su ne tubula na ginin kiɗin fada. Ba wani ɗan sarki kafi sanne cikin daji inda saniya yana tarawa yana baya ba ta gani da ɗan gulbi na yabon majira Muhammadu. Kuma wani abin sha'awa shine sarakuna a kasar Hausa na ba waɗannan mawakan gargajiya musamman mawakan fada wani babban matsayi, har ta kai kowane sarki na da mawaƙinsa na musamman. Tun ana yaƙe-yaƙe tsakanin daula da daula. Wayannan makaɗa sun gaji wannan al'amari daga kakanni. Basarake bai zama babu makaɗi kusa da shi don sarautar ta inganta ta cancanta. Da shi Musa Dan Kwairo da irin su Sa'idu Faru sun yi wasu waƙoƙi ga wasu sarakuna. Hasali ma dai wani abin al'ajabi game da waɗannan mawaƙan idan za su tsara waƙa sukan keɓe a ɗaki ko a daji na tsawon lokaci. Waƙin nan baɗa sun adana tsofaffin kalmomin da yanzu sai an yi bidansu. Ya yi kwana 10 shina shirya waƙasa wadda ke jima babban waƙasa. Bakan da yasa kwana 10 kuma daji ya shirya ta. Sai dare ya shigo cin gari. Gwarzon shamaki na malam toron giwa na hore gaskiya bari tsoron ƙarya. Mai ƙarya mu za ku yi Allah su yaƙi har yau ba mu ga inda an kai mai ƙarya ba. Amma ita gaskiya gari da mutane ta yi. Wadda an kawo Jafaru. Ai ƙauren namo da ya shiga jirgin ƙasa zuwa Zazzau. Kukan da jirgin ka yi da shi ne an kai waka. Jirgin kuka haka an ka shirya nan za ka yanke nan baɗa ba ƙaramin malami na ba. Sarkin gobe na Isa Amadu shi ya kira ni na ji jawabin da ya yi mani. Ba zauna mana shigo jirgi sai faɗin da kai jirgi kai ni Zaria. Kai da kai mu Zaria. Kai da kai mu lafiya bisa yarda Ubangiji. Yan moje da man gaja mana mun da kanai sai ya kuma kai. To wato waƙoƙin mu na da abin da suka wuce masu waƙan sun rasu gaba ɗaya mafi yawansu. Mafi yawan waƙin ba a yi rekodin ɗin su ga rediyo ba ko kaɗan ne aka yi. Sannan kuma su can da ƙa'ida gare su wa nika wa waƙa. In ina yi wa sarkin ƙauren namo da waƙa, sarki ko na Kano ya kira ni ba ne mai waƙa sai sarkin ƙauren namo da ya yadda. Waƙa ba su ɗauke ta abin arziki ba, sun ɗauki waƙa ce gadon gidan na kare garin da kare ƙasar. Wasu masanan irin su Dr. Ibrahim Sheme, malami a buɗaɗɗiyar jami'ar Najeriya da ke Abuja, sun yi bincike mai zurfi akan waɗannan waƙoƙin, inda ya ce yakan kalli abin ta fuskar tarihi da sauyawar al'adu a matsayin dalilan da suka haifar da canjin da aka samu a waƙoƙin da ake da su a yau. Ni nakan kalli abin ne ta fuskar tarihi daga wancan zamani zuwa wannan zamani zuwa zamani na gaba. Abin da ke jawo haka shine haɗuwar al'ada da wata bakuwar al'ada. Za mu iya cewa yadda turawa suka zo kasar Hausa, zuwansu ya shafi al'adunmu ta fuskoki da dama. To sai mutanenmu suka ɗauki na ɗauka daga ciki suka haɗa da na gargajiya ɗin. A wani lokacin ma sai suka yi watsi da na gargajiya suka ɗauki na bature. Kaga a da kayan kiɗinmu na Hausa akwai su turu, su ƙoroso, su kotso, su kalangu
su duma, dundufa ce, kurya ce, duk an yi amfani da su a wajen kaɗe-kaɗenmu na gargajiya. Ana tafiya makaɗanmu da yawa yanzu na zamani nan da ake magana irin su Aminu Ala, Dauda Rarara, Umar M Sharif, Fati Nijar, kaga da kiɗan piano suke amfani. Yanzu shine ma kusan kowane mawaƙi da yake da fice a yanzu yake amfani da piano. Fatima bai zo gali, Fatima Fati a dangare, kin mutu a dagile. Fatima Fati a dangare, kin yi kamar labule. Fatima Fati a dangare, na yaba mai zo galan garin nan na gudu ban tsira ba. Fatima mai zo gale, na gudu ban tsira ba. Kyauta ta yi kamar zantawa ashe wani. Wani abu kuma shine wasu na ganin matasa a wannan zamani ba su cika son saurare da nazarin waɗannan waƙoƙi ba, misali irin na su Dr. Mamman Shata Katsina. Akwai yaron da zai ce maka shi bai taɓa jin sunan wani mutum mai suna Musa Dan Kwairo ba. Amma idan ka ce masa ka san Nura M Inuwa, zai ma iya kawo maka waƙoƙin Nura M Inuwa da ka. In ana maganar waƙa ta Hausa, gaskiya zai wuya a ce wai ga wani wai yayi gadon Shata. Shi kansa Shata ya faɗa da wuya a samu wani yayi kamar Shata din, kuma da gaske ne. Ko ka duji mawaki kamar Alhaji Muhammad Shata, ko kai arewa har are gaban arewar, ko ka duji mawaki kamar Alhaji Muhammad Shata, ko kai kudu har kudai gaban kudu, ko ka duji wani mawaki kamar Alhaji Muhammad Shata. Ai yanzu gani ne ba ku samu canji na ba, balle in zauna wai har in ce zan huta in dai samu in sarara. Shata an yi shi ne a wani zamani daga tsakanin wasu shekaru zuwa wasu shekaru, so daga duk abin da ya yi yana hasko rayuwar wannan zamanin ne. Farfesa Abdullah Uba Adamu ya ce rashin masu tasowa a sana'ar da karfafa gwiwa daga waɗanda ake yi wa waƙoƙin sun taka rawa wajen raguwar irin waɗannan zakakuran mawaƙa. Waɗanda suke ganin za su iya waƙa saboda nuna kaifin basirarsu an banzantar da su ko da gargajiyar. Yanzu misali Babangida Kakadawa shi ne mafi kusancin da ya kwaikwayi ɗan Maraya Jos a salon kiɗa da kuma salon saƙonni masu kyau, amma ba wanda ke sauraron shi. Farfesa, a yanzu haka akwai waƙoƙi da ake ganin suna tashe irin na nanaye haka. Shin kana ganin za su iya mai gurbin waɗancan na gargajiya? Ita waka soyayya kamar rairayi take, da ka rike ta hannu zaizayewa zai ba ta da wani abu da zai rike ka. In ka ga wata wakar soyayya an rike ta to an danganta ta da wani fim ne kamar Sangaya. Ita fim din ne waka ce ta fito da fim din, ba wai fim din ne ya fito da wakar ba. So da tausayi a cikin shi yake zama so da gaskiya ake yin zance. Kullum da tausayin ka a rai dai so ya sarki zato na hakan ka kudurce. Ashe daban kake yin saka taka rai dai ni so kake na makance. Ka guje ni ka dawo me kake tunani so da kai ba za na yi. Yanzu yau wani mizani za a ɗora su kansu waɗannan waƙoƙi a musamman in an lura da zamani ke tafiya? A su ba ma'adanai ne akan rayuwar ɗan adam. Nan da shekara 20-30 watakila sun daina abin, za ka ɗauko waƙoƙin a nazari sai a ga aiko sun adana rayuwar Bahaushe yanzu. Bara baka misali, akwai wanda nanaye ne an yi su ne saboda waƙoƙin fina-finan Hausa na Kannywood. Akwai waƙoƙin siyasa wanda ake yi wa dan 'yan siyasa. Kaɗan ne suke yin waƙoƙi da suke jawo hankali akan abubuwan da suke faruwa na yau da kullum. Babban misali shine sarkin adabin ƙasar Hausa. To shi ne kaɗai yake waƙoƙi da suke ba bambaɗanci ba ne, ba roƙo ba ne. Za ka ga cewa waƙoƙin ɗan Maraya Jos duk nasiha ne akan rayuwar yau da kullum. To Ala shi ma waƙoƙinsa duk nasiha ne akan yau da kullum. Banda bautar zuciya da ba ta tserarwa, ya zana tara abincin da ba ni cinyewa, ya zana gina gida wanda ba shi ɗorewa, ya zana tara tufafin da ba ni sanyawa, ya zana shimfiɗa daula da ba ta ɗorewa, ya zana ɗaura majanyin da za ya sun cewa. Gidana da za ka ɗauki zance na da ka yi gyara kafin agin cire kwana. Kazalika shi ma Farfesa Aliyu Muhammad Bunza ya ba da shawara akan matakan da ya dace a ɗauka domin farfado da waɗannan waƙoƙin gargajiya na jiya su zama madubin sana al'adu da kuma tarihi. A yi ƙoƙari hukuma ta ɗauki nauyin adana waƙoƙin tsofaffi. Yanzu in ka je Yawuri, waƙoƙin Aliyu Ɗandau da Ubanai, in Allah ya so ana samun 1000, babu wanda adani.
na Rambada ya yi waka an ce sun kai 800 ko 900 yau ba su adani. Gera Zartu ya yi waka 60 ko 100 yau ba su aji. Dan ana ce ya yi waka an ce sun kai 500 ko 600 yau ba su adani. A yi kokari a ba jami'o'i da manyan makarantu da wuraren binciken kuɗin da za a tara waƙoƙin nan gaba ɗaya a haɗe su kamar yadda Saudi Arabia ta yi, kamar yadda Egypt ta yi, kamar yadda Ingila ta yi. A tara su wuri guda ya zamanto zama su asalin tarihin mu da kuma al'adodin mu. Duk abin da ya tsauri ana iya komawa ciki a gani. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya. Kaduna ya jawabi duka zage-zage zanni ya ce ku ba fushi da dangin sarauta tana ga Allah kun ga gidan alo gidan sarauta na gidan yaro gidan sarauta na she wannan da kun ka so ana da Allah bai mai sarauta Allah bai mai sarauta Allah bai mai sarauta haka kulbe ka da bale amma man yalawa ya sarauta zai